bani so. Min na murmushin soyayya angona. Lokaci yayi zan tattara 'yan kaya na je kasa Nijar kin gaba ki kara gani na. A'a dakata dama ina da burin tafiya mu je gidan ku ne ma gidan mu ne in zauna. To jira ga 'yan kuɗi ki so mu adashe yanzu zan dawo ni da ke akwai ku amana. Warke ban san kuɗin ka sai na bi ka kowa ina ne ka ja ni ne da kai zan zauna. To ki ji dama ina ta ɓoye miki ne garin mu kai karnaka mana da kula da zaki. Damisa fa yana da kyau ku ja ta ku kai ta ko mutuwa ce ka san da ni ko ban makaraki. Ba mu hutu kullum muna bisa aiki akwai abin tsoro da dare akwai mu da maiki. Ko sayaki ai gidan ku sai na zauna ko ba kowa ni zan saya na yi maka girki. Kin sani ba daɗi mu je gidan mu haka ki ɗau mayafi ko hijab ina gun mota. Na ji dai wayo kake yi min na gane na ce na barka ka je ka bar ni na fuskanta. Me yasa kowane lokaci kike damuna ina da kishi ban san ana ganin matata. To ka sai min nikab ina ganin ya dace ko ina za ka zanabe ka can fa mu huta. Na sani ke ƙudirin ke ga mai kishi ina da 'yan mata zani je a gunsu na faka. Ko ka je ko kar ka je ina kallon ka ka sani in ma ka fice ina bayan ka. To ki je ni dai zuwa garin na fasa zani jinkirta zani je a bayan kaka. Na ji dai ka san ina da komai nasu ka je ka bi su in har da rai kwani ce taka. To ba za ni je a gidan ba. A'a ka zo na yi maka hira. Ban ku so ma yin wasa ba. Ni ba na yin fushi da harara. Dan Allah bar ni yau zan dawo. Yaro ake a zama goyo. Ba ni tsara ba zan kawo. In har na barka kar da ka juyo. Dakata matata ina ƙaunar ki. Ni ba za ka min wayo ba.